consultative meeting with the organized private sector coincided with the nationwide anti-hunger protest. This no doubt explains why acting President Yemi Osinbajo in his speech touched on the issue. He said the federal government is fully aware of the biting hunger and hardship in the land. Akan miliyan can suna ta zuke 10 biliyan ga kasafin kasar mu 10 triliyan muna dan kashi kamar area. Kidnapping a Kaduna, kidnapping a Abuja, suwane ne san bisa da sun soma sai biza sai sace yaran mu sun tauye haƙƙin mu. Radansu shine burin su ko za a gashe birni na police we supposed to protect us so now them they kill us so only God go save us so kula ana ta rikici ana ta ba ana cikin tashin hankali ana ta mama hunger don't keep people low sickness everywhere they no one treat us so people just they cry they no one hear us so come on never lie they no one lie to us so dan ya kamata ku yo nazari rayuwar cikin mu akwai hazabiyar da bayan gariya ba za mu suna ta mulki babu niyyar tako irin na birki wahalar zafi take dan babu sirki jama'a na fama ya za a sami girki sun toshe ko ina sun sa siminti gidan su koyaushe suna ta canja fenti garuruwa ta ko ina san babu titi Allah zai saka mana amin Allah zai saka mana yarda bayan gariya ba za mu yarda ba yawa ne za mu yarda bayan gariya ba za mu yarda ba yawa ne ba za mu ki fada ba gariya ba za mu ki fada ba yawa ne ba za mu ki fada ba in gariya ba za mu ki fada ba yawa ne yan arewa mutan arewa yawa ne yan arewa mutan arewa yawa ne Make a producer on that beat, begging